Hi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Ya kuke, ya sanyi ya harkoki. Yan uwa da abokan arziki, insha Allah yau zamu yi bayani ne akan wani application wanda zai baka dama kai free browsing, kyauta browsing. Kun gane? So wannan free browsing ne kuma garabasa ne, kowa ya je ya samu, kowa ya je ya ɗebi rabonsa. Insha Allah kuma ni ma ina amfani da shi kuma ina jin daɗin amfani da shi. So da farko dai sai ka je Play Store ka idan baka da shi. Kun ga wannan shine application din, kamar da kuke gani wannan shine application din, kamar da kuke gani shi wannan shine application din. So sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga application din sai ka danna kamar da kuke gani gashi yana searching, sai mu dan jira shi yana searching. Bayan ya kawo kamar haka kuke gani, idan kai download na shi sai ka duba ka shiga setting nan kenan. Nan shine bayan ka shiga nan sai ka shiga wannan import tweak. Bayan ka shiga zai kai ka wajen downloading. So ka gani da yake tura shi ne, zan zo zanda na. Bayan na zo zanda sai in shiga order. Bayan na shiga kamar da kuke gani gashi na ga datan shi ta fito ta nan, sai in yi okay. So bayan na yi okay za ku gani zai nuna mun shi a nan. So bayan na fita sai in zo in shiga nan. Bayan ka shiga nan zaka gani zai nuna maka haka nan duka. So sai ka zo new MTN NG 0.0 kobo free 2 number 2 zaka shiga. Bayan ka shiga kamar da kuke gani sai ka danna connect. So kamar da kuke gani gashi yana searching, yana connecting kenan. So da Allah yan uwa, kafin ya gama connecting nashi din nan, mu ma sai mu dan yi connecting, mu je mu danna subscribe, sannan dan alamar kararrawa ta fito sai mu danna ta. Da Allah sai mu dan taimaki juna. So kamar da kuke gani gashi nan yanzu ya hau nan. Kamar da kuke gani gashi ya nuna alama ce ta hawa, ya nuna kenan key anan. Kamar da kuke gani wannan key din nan, wannan key da kuke gani shine ya hau kenan. In ya nuna maka ya hau wannan shi kenan, zaka je kai komai free ne kawai. So yan uwa kada a bar ku a baya, kuma ku je a yi da ku. Nagode. Ni ne naku Abubakar Ibrahim mai Alfahari TV, insha Allah. Barakallahu fikum.